Barka da zuwa tashar Duniyar Labaru. Idan wannan ne karo na farko da ka fara ziyartar wannan tashar, daure ka danna mana wannan alama ta subscribe, sana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon shiri. Rana ba ta ƙarya. Mai sauraro za mu kawo muku shirin rana ba ta ƙarya inda a yau za mu taɓa alli da Alhaji Umar na mashayadigi na jam'iyyar APC wanda ya zo don cin gajiyar sashe na 39 na kundin tsarin mulki da yawa 'yan ƙasa tare don faɗin albarkacin baki. Dama mai balabunni aka ce mai komai aka ce mai ai shi a jagoran ɓanna wanda ya rikita jam'iyyar APC wanda ya so ya roshi jam'iyyar APC kuma ita jam'iyyar APC talakan Najeriya kyauta ya zaɓe ta sadaka domin tunani mai kyau ya nemi ta zato na alheri. Jihar Kebbi da jihohi arewacin Najeriya mu dai APC bata taimake mu ba. Haƙin tattarowa da yaɗawa namu tanadin a sashe na 22 na kundin tsarin mulkin dai sai ku biyo mu. Madalla. Makon nan dai ya zuwa da jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya da kiki kaka a mukamin riko na matakin ƙasa wanda mai malabu nake wajen gora. Karab ranar Litinin tun da sanyin safiya bayanai suka baza gari wai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sallame shi har ya bada umarnin Abubakar Sani Bello gwamnan jihar Neja mai gurbin sa. An yi ta kokwanton sanyi hancin wannan labari an cika da rudani da shakku sai gashi Malam Nasiru El Rufai gwamnan jihar Kaduna mai rusau ya fashe kwai inda ya tabbatar da batun wajarar da shi mai malan tare da tabbatar da Lolan har kuma ya shiga aiki haikan na sai ta sauran jam'iyyar wanda suke zargin ana ta kumbiyar gudanar da babban taro na ƙasa saboda wasu dalilai na ƙashin kai. Alhaji Umar na mashahadigi na sahun gaba jam'iyyar APC jagorancin Madugu Garkon Gwandu ya ce sun ji daɗin wannan sauyi a jam'iyyar ta APC domin rikon na Abu Lolan babu shakka zai kawo adalci ga 'ya'yan jam'iyyar da a baya ake musu shakar mutuwa. Na mashayan ya kuma ƙara da jinjina wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan saka hannu da yawa dokar zaɓe wacce za ta tsabtace harkokin zaɓuka a Najeriya. Sai dai ya fara ne da mika sakon jaje ga al'ummar jihar Kebbi musamman na yankin Zuru da Yawuri bisa ibtila'in rashin tsaro wanda ya addu'ar Allah ya saukar da sauki tare da aikewa da sakon Saddaunan na Aleru Sanata Muhammad Adamu Aleru wanda ya tabbatar da kawo ɗaukin sa ga dukkanin tallafin da ya kamata da shi da Mallaman Kabi shugaban masu rinjaye na majalisar dattawa Dr. Yahaya. Da farko dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas abin da muke ciki a jihar Kebbi abu ne mai ban tausayi da tashin hankali wanda yake bisa abubuwan da suka faru kamin su faru. Mu yi magana da Sanata Adamu Aleru za a iya kokari a samu tallafi mai karfi a kai ƙasar Zuru da Yawuri wanda shahi ƙasar Zuru gaba ɗaya da kuma ƙasar Yawuri gaba ɗaya duk suna cikin matsaloli. To muna cikin wannan sai kuma ga wannan mummuna al'amari ya faru saboda haka a madadin shi jagoran mu Senator Adamu Aleru da kuma Mallamawan Kebbi Senate Leader muna isar da ta'aziyya ga 'yan uwanmu, uwayenmu, yannanmu, diyanmu da masibar da Allah ya kawo mu cikin jihar Kebbi ta waɗannan gurare don yanzu abin ya wuce maganar dukiya magana rayuka saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala shiga horsa mu waɗannan sun karigaya mu ma Allah shi muna arzikin cika da imani. Waɗannan mutane biyu da ni ambata manyan mutane a jihar Kebbi da Najeriya shine Sanata Adamu Aleru da Mallamawa duka sun nuna bakin cikin su da jajen su da damuwar su kuma insha Allahu za a ga damuwar cewa za a ganta ga hili al'umma za su tabbatar da sun yi bakin cikin abin da ya faru kuma za a gani ga ido insha Allahu. Ina kira ga shugaban kasa Muhammadu Buhari da gwamnan jihar Kebbi Sanata Atiku Bagudu su duba amanonin da a bisa kansu. Dukkanin su an rantsar da su da Alkur'ani cewa za su kiyaye rayukan mutane da dukiyoyinsu. Yau ga abin ya wuce abin da aka dubawa abin ya ɓaci ya yi muni ya lalace abin tausayi daban takaici ana ta digimin maganar siyasa halin da ake ciki ba maganar siyasa ba maganar party ba maganar jam'iyya ba maganar kungiya abin da ya kamata a yi kokari a dawo da hayyacin al'umma tukuna halin da ake ciki wani bai ma taba ganin gawa ba yau gidansu ga gawa 5 ga 10 abubuwan sun munana ni ina kira ga shugaban kasa Muhammadu Buhari da shi Sanata Atiku Bagudu na jihar Kebbi gwamnati
gwamnan jihar Kebbi da manyan mu na 'yan siyasa yanzu ba magana siyasa akai ba magana party akai ba magana kungiya akai ba magana al'umma akai domin shugabancin bayyuwa in babu al'umma shin mi aka son mu yi wane party aka son mu zaba wa aka son mu bi nan an wuce magana party an wuce magana jam'iyya an wuce magana wane magana ce ta a gudu tare a tsira tare ya kamata mu dawo da hankulan mu dubi halin da al'umman mu take ciki. Kana ta magana kungiya da party wace kungiya kake magana wadda aka mai da hankali da ita fiye da al'ummar jihar Kebbi? Ai abin da aka magana kungiya da party kaga ai misali party akwai jam'iyyu kuma banda jam'iyyu su kansu manya suna da nasu kungiyoyi suna duba ina mahita ya za a yi kungiya kaza ya za a yi a ci zabe ya za a yi 2023 to mu yanzu ba 2023 a gaban mu ba mu al'umman mu a gaban mu saboda ni na kira ga kowane mai mukami na jihar Kebbi da Najeriya ba wai wane kowa ne ba kowa ya tabbata mai kiyo ne kuma Allah zai tambaye shi akan kiyon da Allah azamai yanzu mutumin da an karo shi gidansu an kashe uwa te an kashe uba ne ko an kore yan uwa ne ba san to shi wani party yake shi nake magana ba wani magana party yanzu fa ya kamata Najeriya a gane yanzu ba magana jam'iyya akai ba magana party akai ba ni yanzu ba magana APC nake ba magana al'umma nake shugabanci na ambaci Adamu Aleru na ambaci Mallama shugabanni na ambaci shugaban kasa shugabana ne na ambaci Atiku Bagudu shugabana ne amma maganan party ni yanzu ba dan party nake ba ga abin da ka faruwa ba wani maganan PDP gabana ko APC al'umma ta nika magana kuma ina kira ga kowa adda hannu ga zama wani abu Allah ya yi shi wani abu a jihar Kebbi da Najeriya to ya tabbata yayi ruwa da tsaki wannan hali da muke cikin mu Kebbi State da kuma Najeriya gaba ɗaya ya munana kuma kowane rai an ka rasawa sai Allah ya tambayi wanda a shugaba ga wannan al'amari Qur'ani ya hani ga kashe mutum sahabbai sun yi hani ga kashe mutum dukkanin tsari na addinin musulunci da na kiristanci babu wanda an ka yadda ko da New Testament ko Old Testament na Bible babu inda an ka yadda aka kashe mutum sai da hakkin shari'a kuma shari'a ka kashi ba wani ya kashe ba yanzu ga bindigogi ga hannun mutanen ga ba hana su rika ba talakawa an lankwashe su kowa an hana mai rika makami to ina an kai wallahi da ana bari mutane su rika makami wallahi abin ga da hanzu ya sauki mutane na cikin yunwa mutane na cikin talauci mutane na cikin wahala mutane na cikin tsoro mun ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to mu aje wancan batun na matsalar tsaro mu dawo abin da ya shafi maganar siyasa din dai yan kwanakin nan an tsige tsohon shugaban riko na jam'iyyar APC wato mai malabu ne akan shugabancin ita wannan jam'iyya ya ka kalli wannan batun sannan kuma shin hakan zai haifar da ɗa mai ido a jam'iyyar APC? To dama mai balabun ni aka ce mai komai aka ce mai ai shi jagoran ɓanna wanda ya rikita jam'iyyar APC. Kuma ban so in yi maganan siyasa ba, amma tun da ka taɓo shi a uban ɓarna wanda ya so ya roshe jam'iyyar APC. Kuma ita jam'iyyar APC talakan Najeriya kyauta ya zaɓe ta sadaka domin tunani mai kyau ya nemi ta zato na alheri. Amma sai ta zama bayan ta rika zaɓe ta rika mulki ta hi kowace jam'iyya lalacewa. Jihar Kebbi da jihohi arewacin Najeriya mu dai APC bata taimake mu ba. Amma kuma yan APC ne da kai da jagoran naku sanata Adamu Ali. Duk muna nan yan APC amma sai mu waɗi ciyo muddin al'umma ana kashe al'umman mu to me amfani APC. Shugaban kasa Muhammadu Buhari tun wurin abin da yake magana in an zabe shi za a samu tsaro da taimakon Allah. Mu yi mai kyakkyawan da to mun zaba al'umma sun zaba kyauta shi ma gwamnati sanata Atiku Bagudu kyauta duka da sauran gwamnoninmu na arewa amma alhaji dan arewa wani sauki ya samu ko ka mallaki dukiya baka iya cin ta ka zauna lahiya gida ba kwana lahiya bisa hanya baka da lahiya ko ina kake baka karkwanci hankali to wani APC mi za ta faɗi to za ku bar jam'iyyar ne ko kuwa ba za mu bar jam'iyya ba amma muna kira ga shugabanninmu irin kamar wannan da aka ɗebe da sauran ire-iren su waɗanda ba su taimakon al'umma suna kokarin roshe al'umma duka a dube su a yi maganin su ƙasa ta zauna lahiya don wannan abin da ka gani duk rashin adalci wallahi shi ya halaka ƙasar ga kuma da an zo da adalci an kai adalci wallahi waɗanga matsaloli Allah ne mu da sauke su to yanzu sauke shin zai kawo ci gaba a jam'iyyar ke ina kyauta zaton sauke shi da taimakon Allah za a samu sauki kuma in Allah ya so za a samu ci gaba kuma har ta fannin tsaro za a samu sauki za a samu ci gaba domin wani kan hakke ne komai shi na iya yi dama jam'iyya an bace ta yan mutane yan kaɗan to yanzu kuma ga alamu muna ganin tun shugaban ƙasa ya sa baki in Allah so ana samun gyara kana daga cikin masu goyon bayan majalisar dattawa na kin amincewa da sake yin bita akan wato dokokin zaɓe da shugaban ƙasa ya riga ya sanya wa hannu kuma ya kake kallon wannan dokokin da aka sanya wa hannu wajen ci gaba a Najeriya. Ai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari alƙawali na cika cewa da taimakon Allah zai gyara harkar zaɓe kamin ya sauka. To ya cika da baya
baya wasu yi mai macin lamba a yi deleting a goge section 84 to kaga wannan kaman kuwa bayan hari ne saboda ka senatoci sun yi abin da ya kamata su yi su taimaki al'ummar su duk wanda yanzu an ka ce kai misali kana minista kuma an ka ce zaka zo kai takara kana minista to wanda ka son kujera irin ka shi ko bai minista hina imma in an ka ce commissioner kake wani na son shi takarar dan majalisa shi ko hina kasa shina imma saboda ka wannan abin da yan majalisun tarayya sun kai da senatoci sun gwadi sun san ciwon kansu kuma da taimakon Allah yana daga cikin abubuwan da za su kawo ma Najeriya zaman lahiya muddin ana adalci to ana samun sauki insha Allah. Akwai wani abu da ake raɗe da ɗan ya faru a Kalgo a ranar 5 ga wata na cewa an kawo maka hari. Menene gaskiyar lamarin? Gaskiya ne an kawo mini hari amma ni abin da kawai nika ƙara godiya ina gode ma Allah subhanahu wataala kuma samarin garin Kalgo sun gwadi muna tare sun gwadi suna ganin girma na sun gwadi suna mutunta ni kuma sun gwadi sun san ciwon kansu kuma sun yi ƙoƙari wurin kare mutunci Allah ya saka musu da alheri su ma waɗanda sun kai nina roƙon Allah ya shirye su waɗanda an kasa da waɗanda sun kasa. Su aka ke zargin sun sa su. Alhamdulillah ai su waɗanda sun kasa sun san na san su da waɗanda an ka turo da waɗanda sun kasa a yi duk sun abin ga hili yake amma ni a wuri na sun taimake ni sun ƙara faɗa min shirya ana hasadaka kuma sun ƙara gwadon min tsaye da ƙafarka sun gwada min abubuwa saboda sun bani shawa sun birge ni na yi murna da abin da sun kai kuma ina godiya amma dai su sake shiri wannan bai ci ba kuma yanzu in Allah so ni ma sun gwada min hanyar bi. Gwagwarmaya yanzu aka fara kenan. Gwagwarmaya babu ɗauke kafa insha Allah. Wace shawara za ka bayar wa jam'iyyar APC ta ƙasa dangane da yadda za a bi hanyoyin da suka kamata domin inganta harkokin zaɓe ta yadda za a kaucewa rudani a cikin jam'iyyar ta yadda kowa zai amfana da jam'iyyar kamar kaucewa abubuwan da suke faruwa a baya. Tun lokacin da aka yi kafa jam'iyyar APC aka kafa ta da wasu mutane suka ɗauki dukiyoyin suka sa. To in ka duba yau mafi yawan su ba su cikin jam'iyya an kore su. Kuma haka aka yi federal haka amma jihohi. Yanzu in ka duba ka ɗauko irin su Adamu Aleru, Aliyu Magatakarda, Abdul Aziz Yari, Tambuwal, Bakola Saraki, Atiku Abubakar, Bola Ahmed Tinubu duk ire-iren su an ka hada an kai jam'iyyar APC. Kuma ita APC kama amalgamation ce. To amma bayan an yi nasara duk mafi yawan su suna ina. Mu ma na a jihohi mafi yawan waɗanda an haka jam'iyyar APC masu muhimmanci da yawa ana faɗa da su. To kaga APC in tana son ta zauna irin su Kwankwaso duka. In tana son zama lahiya ta yi ƙoƙari ɗiyanta ta ba su hakkokinsu dare bai yi ba ga gyara don shi gyara baka cewa dare yayi sannan kuma ai kokari a zauna lafiya kuma a yarda mai hakki a bashi hakki na in ana son a zauna lafiya APC ta yi tasiri amma babban hukuren APC babban kuren shugabannin APC rashin tsaro shi muddin gwamnati ba ta iya kawo tsaro to bata ko halatta a ce a koma binta ba. Za a iya cewa jam'iyyar APC bata yi nasara kenan akan harkokin tsaro ba. Tsakani da Allah jam'iyyar APC bata yi nasara akan tsaro ba. Idan da za a ce ka bata maki kamar maki nawa za ka bata? Ni ko maki guda ban ba APC game da abin da shahi tsaro cikin Najeriya. In dai ba a yi kokari an kai maintaining peace and order ba gaskiya. To menene mafita? A cire siyasa cikin maganar tsaro. Ai abin da ya kamata a tsayi da kafa a taimaki al'umma. Mutane talauci ma na hana a samu tsaro. In wani zuciya ta yana da hankuri, wani ba ta da hankuri. Sai ga komai ka faruwa ya dade. Saboda a hidda dukiyoyin mutane a taimaki al'ummar ƙasa a hitan yunwa. Amma kuma waɗannan abubuwan da kake magana tsaro da yunwa da talauci kamar su ne ake ganin wannan jam'iyyar taku ta mai da hankali a kai wajen ganin cewa abin da take tinkaho tana kokarin ya karguwa kenan kamar ma a nan jihar Kebbi za ka ga sai an mai da hankali da noma da kuma samun matasa aikin yi kai kuma gashi kana wannan magana. Alhaji ka sani shi dan siyasa yana iya tallar ra'ayi ne ko da gaskiya ko da ƙarya amma ai duk mai hankali jihar Kebbi duk mai hankali tsakani da Allah ya tunani ya san akwai matsaloli akwai rashin tsaro saboda ko an yi tinkaho da abu in babu shi tinkahon banzana laisal habar kwal iyan gani ya koriji ga yanzu ba magana siyasa nake in damar da kaina ba magana al'umma a taimaka mutane su zauna lafiya. Alhaji Umar na Mashadigi kenan na jam'iyyar APC da'irar siyasar garkuwan Gwandu sanata Muhammad Adamu Aleru uba a siyasar jihar Kebbi baki daya wanda ya taza da tsifa kan batutuwan siyasa a matakin ƙasa da jihar Kebbi. Ku tara cikin shirinmu na gaba idan Allah ya kai mu dan jinmu da wani sabon kunshin godiya ta musamman ga daukacin abokan aiki masu hidima da kai kawo. Jine da Sani da Imrana Musa da ke shiryawa Umar Kofar na Isar da gabatar ke cewa ku zam lafiya.